To fa a cikin shirin namu ne ba tare da bata lokaci ba za mu kawai kai tsaye ga abubuwan da muke dauke da su, amma kafin nan idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mu mai albarka ku danna mana subscribe kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa da alamar liking ga wannan bidiyon yace za ku dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Purchase your tracks today.